Allah ka ɗauki raina kar in jigata kar zuciya ta sanya to dogo ka saurari wannan bitin na ƙarshe na saurara ya ce Allah ya ɗauki ran shi kar ya jigata a soyayya ka san wannan kaɗan ne daga cikin abin da so yake iya sawa mutum ya furta. Farɗe kan yanke tsammani da rayuwa ya so mutuwa ta so ta ɗauke shi. Allah ka kaɗa mu da irin soyayya mai wahala irin wannan. Amin. Malam Abdullahi kamar yadda muka yi bayani mun ɗauko batu da muke tattaunawa tun kusan makonni uku da suka gabata wanda wannan abu ne mai matuƙar amfani musamman ga 'yan uwanmu wato mata kenan. Inda muka ɗauko batu na irin abin da masana suka bata shawarar cewa ga abin da ya kamata idan tana son ta cika da imani a lamarin na soyayya to ga fa abin da ya kamata a ce ta yin domin ganin ta rage raɗaɗin faruwar wasu abubuwa wanda suke da jibi da sa rayuwarta a cikin tasku a matsayinki na 'ya mace wanda muka tattauna tun daga matakin farko wanda masana suka bada shawara mai matuƙar wahala a gurin 'yan matan yanzu cewa ki tsayar da saurayi guda ɗaya bisa la'akari da halayyarsa ta kirki ta bayyana da yadda jama'a suka karɓe shi na biyu suka ce bayan kin tsaye da shi din kuma ki tabbatar da cewa kina son shi ma yana son ki sannan a na uku suka ce kada ki yarda ki daɗe da saurayi guda ɗaya akalla ɗin lokacin da zaki bashi kai ya wuce wata 2 zuwa wata 3 ba tare da ya turo iyayensa an nemi izinin ya nemi soyayyar ki ba wanda wannan shine abin da ya kamata sai an fara yi a farko ka turo in kaga yarinya kana so kafin ma kai mata magana shine ka tura a nema maka izinin iyayenta cewa kaga wance kana so a baka damar kana so a baka damar ka fara neman soyayyarta wannan shine tsarin da ya kamata a ce ana bi domin tsira da mutunci ta kowane bangare to amma duba da yanayin zamani su ma masana anan sai suka dan sassauta abun sai suka fito da wancan salon cewar ki tsaye da saurayi guda daya bisa ga abin da kika gani na zahiri da abin da ake faɗa sannan kuma wanda kika tabbatar da cewa kina son shi ma kuma yana son ki to sai suka shigo da wannan abin mai matukar muhimmanci a cikin a daki na uku cewar karke da ki dauki tsawon lokaci bai ki gabatar da shi ba domin bisa ga ɗabi'a ta soyayya duk mutumin da kana soyayya da shi kaji kai wuce wata 3 ko wata 2 baka fara jin wani tunani akan shi na cewa kana son shi ba to canza kawai gaskiya kam mana Abdullahi ko ba amma kana ji ba a ji ba ka alamun ana ji a tattare da kai ba in dai soyayyar ce kaje kana yi a dauki wata 2 wata 3 kana zuwa gurin yarinya bata ji wani abu a zuciyarta game da kai ba kai ma baka ko kuma kai din kana ji ke kika zuwa zuciyarki baki ji wani abu a cikin wata 2 nan ko wata 3 bai kwanta miki ba to kawai ki bashi hakuri kake bata mai lokaci kake bata kanki lokaci idan kai ma ka ji irin wannan kama ka dawo kanka to sai suka ce idan suka yi la'akari da zamani sai suka bada kofar cewar ka fara dan tuntubar ta tukunna ke ma ki tsayar to idan ka ji ke a matsayin ki na masa ke ki da linzami a hannunki sai ya kasance kun yi wata 2 wata 3 to kar ki bari a wuce wannan lokacin ba tare da kin umarce shi da turo iyayensa ba ya nemi izini a ba hanyar da ya kamata official hanya cewar wani yana son wance yana bukata a bashi damar neman soyayyarta ba wai a bashi ita ba a bashi damar neman soyayya wanda wannan shine wannan kwanar da muke magana da Malam Abdullahi cewa wannan ce kwanar da gaskiyar magana wannan ce kwanar da maza da yawa kaso mafi tsoka a maza ba sa so a cikin wani yana shan kwanar baya sha kawai sai dai ya karkace ya saboda akwai wani rubutu da nake nan ina ta rubuta shi taken rubutun shine maza da yawa suna fara soyayya ba tare da shirin yin aure ba wanda kuma gaskiya ne mata ya kamata ku san wannan mafi rinjaye na maza suna shiga soyayya ne ba da tunanin yin aure ba a so a nemi kwarewa a kan shine gaskiyar magana kawai wani sai dan shekara 10 ko 7 zai aure amma zai fara soyayya ke kuma rayuwarki ba ta bukata bata miki shekara 2 ma ko 3 ana soyayya da ke ba tare da an yi aure ba gaskiya ne kuma kamar yadda aka jero din ka san tsawon makonnin da muka dauka din mun tsaya ne har yanzu a lamba ta 3 a makon da ya gabata na saurare ka amma dai mun dan gida dabur a shafi mukai wancan maudu'i din na kwanar cin mai wahala ba wasu abubuwa na 4 da na 5 lokaci ya bamu dukkan su zamu buge su domin suna da alaka da juna musamman na 5 din guri ne mai matukar hatsari a rayuwar soyayya ga mace domin wuri ne da yake tattare da
fulogai suna aiki sosai a nan wurin. Ka san fa idan aka ce fulogi kamar zuciya kenan fa a jikin mutum. Akwai fulogai da suke da tasiri wajen ruguza wannan lamba ta 5 din da zamu zo. Saboda haka in baki taka tsantsan ba a wannan wajen za a samu gagarumar matsala. Lamba ta 4 da lamba ta 5 din duka fulogai suna tasiri wajen rugushe ko kuma ci gaba ko kuma ci gaban. To kafin wancan fulogi ya ruguje ko kuma ya rai, bari mu mu dan karbi sako daga teburin yan talla. Alabashi ka san mai talla shi ke da riwa. Ni wannan fulogin caji idan muka dawo sai mai cajin fulogin soyayya a dakacin mu. Likitan masoya ga Mustapha Mazika nima likita ga na ko masoya. Tattaunawa da labarkan mu da dawowa daga wajen yin cajin namu fulogin. An yi caji ba ga dogo ya ƙara ƙarfi ba. Ai sai da wannan cajin in ba haka ba sai ki zo ta rana ana neman muryar doka doguwa da antun masoya an rasa. Ina ganin Malam Abdullahi a cikin abubuwan da muka tattauna shi wancan na gaban da za mu yi magana a kansa a yau shi ne bayan wancan abubuwa guda 4 tun da kaɗan yi mana demotin za mu ci kaɗan dawo da mu baya tun da ba mu yi dogon bayani a wancan ba. Suka ce bayan duk wancan abubuwan da kika yi har aka kai matsayin da kika ba shi damar cewar domin kafin ki nisa ki fara mai san da ba za ki iya rabuwa da shi ba, suke ba da shawarar cewa ki ba shi dama ya turo a nemi izinin iyayenki, domin da an nemi izinin iyayenki to kin sa shi a wani daki ne kin rufe. Duk abin da za a yi dole sai da iyayenki za a yi shi. To a wannan lokacin kina da damar da za ku yi soyayya da shi yadda ya kamata. To bayan wancan din abu na 4 sai suka ce bayan ya turo iyayen nashi ma domin ka kara miki kisan cewar abin ba na wasa bane, sai aka ce ki zama mai bin shawarar iyayenki a matakin farko. Abubuwa ne guda 3 ko 4 suka dunkule a nan gurin. Ki zama mai bin shawarar iyayenki da neman shawarar su a harkar soyayya. Kada ki bi shawarar kawaye ko saurayi ko kuma bin shawarar zuciyarki. Abubuwa ne kusan guda 4 zuwa 5 a dunkula nan gurin, wanda makon da ya gabata mun dan yi magana akai. Za mu dan shafe shi ne kafin mu tafi akan na 5. Suka ce na farko ki zama mai bin shawarar iyayenki a wannan lokacin bayan da ya turo din ma iyayenki suka ba shi dama ya nemi soyayyar taki. To kuma ki dinga bin shawarwarin. To kuma ki dinga neman shawarar su idan kuna yin soyayyar. Kuma kina bin shawarar da suka dora ki akai. Na biyu shine ki dinga neman ma'ana ki bi shawarar iyayenki da kuma neman shawarar su a harkar soyayyarki. Suka ce kada ki bi shawarar kawaye. Wani abu mai matakar tasiri a wannan lokacin. Shawarar kawaye. Shawarar kawaye. Su ne abokan shawararki. Musamman mata ma. Daman da matan ake. Kada ki bi shawarar kawaye. Sannan abu na gaba mai girma suka ce kada ki bi shawarar saurayi wanda kuke tare da shi innan kuna soyayya. Kar ki ga cewa wai dan ya turo gurin iyayenki sun amince ne mu soyayyarki kuma shikenan duk tunanin da ya kawo miki kawai sai ki dora kai ki tafi. Saboda ai an bashi dama ya so ne aurenki. Malam Abdullahi. Na'am. Kai ne makon da ya gabata baka nan. Na'am. Ya kalli wannan sadara. Wannan sadara da muka zo kanta wanda aka ce mace ta zama mai biyar shawarar iyayenta kafin dama mun yi magana a kafin ta bashi yarda da amincewa 100%. Ko da ku a ce ya turo din. Ko da a ce da kuma bayan ta bashi amincewar iyayenta ma sun bashi amincewar kamar bai zama cewa a saki linzami doki ta sukuwa. Ni ina da wata shawara ma ga 'yan mata. Saurayi a wannan zamanin ko sa rana ku aka yi to kake bashi zuciya ki complete, ki bashi kamar duka so 50. Idan aka yi aure kika kama a hannu gam to ba shi ragowar. Ya shigo hannu sai ki miƙa mai 1000 in ma 1000 ne. Inda akwai 1000 ba shi. Wato abinda za mu fahimta a nan shine ita shawara da aka ce a tsaya a shawarar iyaye musamman ga mace. Wato tunanin namiji da mace yana da ɗan tazara sosai. Namiji yana da hanyoyi da sigogi da salo na hanyar da zai iya bi wajen bata miki lokaci, yaudare ki ko kuma bata miki rayuwa. Har iyayen naki ma wani lokacin idan aka yi sako-sako zai iya zuwa ya ba su kafa. Wallahi zai iya zuwa ya ba su kafa. Tunda zai iya zuwa ya gabatar da kanshi. Akwai wanda har yau shekara 7 ana abu daya ya ce da babanta gini yake.
babanta kuma a ginin na ake Har yanzu an yi araba su da yarinyar nan babanta ya tuburi ya ce a yaran nan gini yake kuma shi da shi yadda shi ya san gini amma wa shekara 7 kuma ginin na ake ana ta gini to kuma wani abu shine zuciyar mace tana da musamman idan mutum ya iya kalami shi yasa duk namijin da ya iya tsara kalami to abin tsoro ne a wurin mace gaskiya ne wannan inda ya iya tsara kalami da tausasa harshe da jerantawa to akwai matsala na ce sai dai wannan falsafa ta ce sai dai in ba za ki tsaya ki saurara ba in dai kin saurara kuma ai in dai kin saurara kuma yau da gobe in dai zaki ringa ji ko baki saurara a lokacin ɗaya ba yau da gobe in dai zaki ringa bari kina jin wa'innan abubuwan to an wuce wajen matukar zaki bari cewa shine linzamin ki shi zai zo ya ringa dora ki to shi namiji kamar yadda kika ga ana gina daki za a gina bulo daya gobe a gina wani jiba a gina haka daki ya tashi haka dakin ya tashi to haka zancen sa yake tafiya a zuciyar mace ita kuma haka take karba naso yake yau ya dora ta akan kaza to gobe ya san step kaza zai hau jibi ya san step kaza zai hau haka zai rinka tafiya to idan ya same ki cewa baki da zuciyarki ba ta da linzami zuciyarki ba ta da linzami sannan kuma babu shawara ta iyaye masu setaki da magabata to daga wannan lokacin koda a ce shi ba ya zo da niyyar yaudara bane dan na sha faɗa cewa so da yawa wani namijin ba da niyyar yaudara ya je ba amma kamar yadda ake faɗa inda ya namiji da mace za su keɓance wuri ɗaya to shedan ne na ukun su to shedan din nan ba zai bar shi ba idan ya zo kuma ya aikin shi yawwa to fa daga lokacin ko tsakani da Allah yake san kuma ba zai aure ki ba ya kamata mata ku san wannan dama haka abin yake a rubuce dole ne matsalar ki sani cewa kada ki bari shedan ya zama shine na ukun naku ya zama cewa akwai shawara a soyayya ku tsakaninki da iyayenki zama su ne na uku idan iyayenki sun kira ki sun baki shawara wance kaza da ake kaza ne sai ki ce to mama idan saurayin ke ce miki kaza ne sai ki auna je ki auna da abin da maganar mahaifiyar miki idan kuma mamanki bata biya miki darasi akan wannan ba sai ki je ki same ta mama yau fa wana ya zo kin san me yace min in yi kaza yace min in yi kaza ita ce sirrin ki fa a'a ai babban sirri ma kuwa kina zayyane mata ita a matsayinta ta kasaitacciyar uwa ba irin wancan uwar da muke magana ba irin wancan uwa da ake magana kai ba da ya gabata ba cewa uwa ta gaske tana da samari 10 kuma ta bata san me ake ba a matsayinta na uwa ta gari kasaitacciya to wallahi kina faɗan abin da wane ya ce miki hankalinta zai nisa za ta yi lissafin da ke ba za ka taɓa yin irin shi ba lissafin da ke ba za ki lissafo ba to inda ya zamana akwai shawara tsakaninki da mahaifiyarki akan al'amarinki na soyayya ki koda an yi aure ne ma koda kuna zaune da mijinki ne ya zama na cewa akwai shawara tsakaninki da mahaifiyarki to za ta rinka dora ki akan setin da zai zama amfani ne wa rayuwarki da ke saurayin naki ko da mijin naki baki daya saboda haka iyaye a nan wajen su ya kamata a ƙara tunawa ya zama da kina jin irki a jiki matsalar ana samun ta ne daga bangaren iyaye kamar yadda muka sha faɗa miki kuma faɗa har yanzu su buɗe kofa ta tattaunawa da jin matsalolin rayuwar ƴaƴansu akwai kunya mai nauyi ba zancen kunya a wannan harkar in kika saka kunya to daga ƙarshe kunyar ne za ta zo ba za ta muku rana ba daga ki har yar taki saboda haka ki bada wata kafa a matsayin ki na uwa ki ja irki a jiki ya zama da duk wani sirri na rayuwarta ba abin da baki sani ba wai soyayya ba har ta ƙawaye nan da take zuwa ta nemi shawara ki fi su karfi a zuciyarta motsi idan ta yi ki gane abin da take nufi kin san me take nufi ya zama na komai ba ta shayin ta gaya miki da abin da yake faruwa wannan yana matukar taimakawa rayuwar 'ya'ya mata idan har aka ce mahaifiyarta ita ce a bar shawararta wato zan dan kara wani dan minti ɗaya kaɗan wani jawabi sai dai amin afuwa amma ƙarin haske ne akan maganar da Shamsiya ta yi wato bisa ɗabi'a ta mace tana son wanda zai rinka tosarta lallashi wanda zai nuna mata jawowa a jiki to
kuskuren da iyaye suke yi musamman a society mu wasu musamman a yankin da muke ciki shine inda muke rayuwa. Lokacin da mace ta kai shekara 12, 13, 14, 15 ta fara kaiwa munzalin da za ta fara cika mace, sai uwarta ta sa shamaki tsakaninta da yar. Ka gane? Sai ta sa shamaki, sai zama tsakaninta da yarta umarni ne, hantara ne, kaza ne, aiki ne. Ta fara zama mace ai. Ka gane? To a wannan lokacin shekarun nan su ne shekaru masu hatsari kuma gurin kyamar su ne shekaru masu hatsari. Ita ma kuma tunda an mata wannan sai ta ja gefe, sai ta canza akalata, sai ka ga ɗabi'unta. In da ka santa mai faran-faran sai ta juya, in da ka santa mai ladabi sai ta juya, in an mata magana sai ta cuno baki ta kaza saboda tana ganin a gidan ita ma an ware ta daban. Sai ka ga hira ake da kannanta mata ne yan wanta kannanta, amma hira ake da su kaza ake da su jansa ake a jiki kaza amma ita an aje ta a gefe saboda me, saboda wai ana ganin cewa kamar ta kai wani munzali da ita uwar kamar tana jin kunyata ne, ita ma tana jin kunyar uwa. Kamar ana sa ta zama lokacin da ake sa rabu da ita. Halitta ce haka, Allah halice ku a haka. Dole ku yi haƙuri da junanku, kuma a wannan lokacin ne yarki tafi buƙatar kulawarki. Saboda duk yarinyar da ake hantararta, ake tsakaninta da mahaifiyarta kawai umarni ne da faɗa, komai ce ba ta daidai ba ma. Komai ce ba ta daidai ba. Duk mata suna sauraron mu sun san wannan abu ana cikin wannan yanayi yana faruwa. Ka gane ko? To daga lokacin in ta je ta samu wani a waje ya fara ce mata kyakkyawa ce ita, shikenan bye an so wajen. Ya fara lallashinta, ya fara cewa baya son bacin ranta, ya fara cewa shi ni fa in na ganki a haka fa gaba ɗaya hankali na tashi yake. Sai ta ji kai dama a duniya akwai mutum irin wannan. Saboda ita tunda ta taso kuma tunda ta yi wayo, ita bata ma san wannan kalaman ba. Bata san cewa a jawo ta a jiki a hira da ita mai daɗi da mahaifiyarta ba. Bata san cewa mahaifiyarta ta nuna mata cewa ita kyakkyawa bace ba. In yaki ta yi kwalliya ki rinka cewa ta yi kyau. Ki gani? Yawwa, ya ta aikin yi kyau gaskiya. An ma ki gyara mata, ki rinka janta a jiki, ki gaya mata yadda za ta yi komai. Ku hira mai komai. daɗi, ki rinka nuna mata soyayya da ƙauna, kina santa. Ba ni da kamar ke, ni kaza ai ni yanzu gaba ɗaya tunani na akan ke kaza saboda haka ki kula min da kanki dan Allah, ki kaza kai ki kaza, ki rinka kula da samarin nan, ki rinka kaza, duk wanda ya miki kaza ki gaya min duk. To sai ki buɗe hanya sai ta gaya miki. To idan aka yi wannan ke zaki ginin farko na wannan maudu'in, wannan gabar da muke faɗa cewa ita yar shine za ta samu damar da za ta yi shawara da ke. Ba za ta yi shawara da saurayi ba kamar yadda. Kuma wani dan tsokaci kafin mu tafi ga abu shi na 5 kenan. Mata ya kamata ku san wannan. Mu nan mu muke bada shawara namiji. Ba na abu na 5 din nan zai tabu. To mu nan mu muke. Mun kai minti 40 yanzu. Mu nan mu muke faɗar abu kuma bisa ga ɗabi'a da al'ada ta soyayya da wannan farilla ne ma a soyayya. Idan a ciki ka dinga gaya mace cewa duk duniya na fi kowa son ki, wannan abu ne ka dinga gaya mata, amma fa kai ka san ƙarya kake. A'a to ai dama abu ya kamata mata ku gane wannan. Kan namiji ya zo saboda zaƙin soyayya, ya iya kalamai, ya iya tarairaya, ya iya lallashi, ya iya bambaki, ya iya kwantar da kanshi, ki taka shi ran da ranki yake so. Duk abin da kike da bukata yana tafiya a san zuciyarki. Ya gaya miki cewa yana miki wannan saboda duk duniya ya fi kowa son ki. Ba haka bane ba, akwai wani wajen wanda ke baki shiga ba. Ya kamata ku gane wannan da babban murya ƙarya yake. Ni na san ƙarya nake in na ciwo masa na san tafiya da kowa duniya. To kaji. Shine gaskiyar magana. Kana son ta dai ina son ki, amma ni na san girman san da kake mata a ni na ce miki na fi son ki fiye da kowa duniya, ni kamar na san ƙarya nake. Kawai ke ma ya kamata ke ma ki san wannan. Ki san cewa kawai zakin soyayya ne. Iyayenki a duk duniya babu wanda fi ki kaunar su, babu wanda fi kaunar ki a duniya sama da iyayenki. Wannan gaskiya ne. Musamman uwa mace. Ba za su taɓa guje miki ba a rayuwar. Musamman uwa mace. Ya kamata ki san wannan. An san reno ai. Yawwa, an sani. An san yadda ake tasowa, an san yadda ake ranan, an san yadda aka ci kaza. Wato ya kamata ki san wannan. Bari na kafin da dire kafin ka dire na dare da kai. To dare da ni. Wato abinda mutane za su gane shine san da ke tsakanin uwa da ɗa ko da ya
duk duniya babu irin shi. Shi yasa ma Larabawa suka ware masa sunan shi daban. Shi daban yake yawa, shi yana cikin waddu. Shi ba hubbu bane ba kaza bane ba mu hubbu muka sani dinnan hubbun nan muka sani. Sai suka ce waddu, shi wannan kalar so waddu an fi samun sa tsakanin iyayen mamata da ɗansu. Ka gane ko? Saboda sun ce ana samun shi ne a nan. Ina na taba na zuciya kirji kenan ko. To idan uwa za ta rungume ɗanta ina take sashi a kirjinta ko daidai nan. To wannan san yana fitowa daga kirjinta daga zuciyarta ya shiga nashi ma yana fita yana shiga. Idan uwa ta runguma ɗanta da zuciyarta da nasa a gefen bangaren yawwa ta hada shi da zuciyarta a jikinta bangaren zuciyarta. To wannan so ne zai wuya kaga ta sa a bangare na ko da a ce da ake cewa akwai bahaguwa da badamiya in za ta runguma ɗanta zaka ga a dama ta sa a bangaren hagu dai ko a bangaren hagu bangaren zuciya ta za su haɗu gaba ɗaya. To wannan ya kamata mu fahimci cewa kowa akwai mahallinsa a soyayya. Yana sanki yana kaunarki yana baki kulawa wannan daban, amma ya bushe miki kunne da cewa ya fi sanki fiye da kowa, kuma ki tura tunanin kowa, ki tura hankalin kowa har da na iyayenki ki ce sai shi nashi akan kin yi kuskure fiye da kowa. To wannan kuskure ne, dan akwai waɗanda har gulmar iyayenki sai zo ya kawo miki kuma ki karba. Sosai ma kuwa, musamman in baki tunani ba, saboda haka duk musamman idan aka yi rashin sa'a an dan samu tirjiya kila iyayen sun ga cewa baka cancanta ta kasance da yarsu ba ta dalilin wani abu sai a zo ka dinga tunanin dole sai ka shiga tsakani, kuma abu ne mai sauki wanda yana faruwa. yan mata suna ba da kofar da ana shiga tsakaninsu da iyayen nasu. Saboda haka mata da ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, kar wani daɗin baki da wani shauki da wani zaki na soyayya ya zo ya sa har ki bijire wa iyayenki. Duk da a wasu lokutan akan samu iyayen da sukan zo da son zuciya. Akan samu sosai musamman a wannan lokacin, a wannan zamanin da duniyar ta zama ba ma cewa duka. Akwai iyayen da suna zuwa da son zuciyar da ga gaskiyar suna kallo, amma saboda su tunaninsu da son zuciyarsu ba haka suke su ta kasance ba. Sun manta da cewa shi aure Allah ne yake kaddara shi, kuma shi Allah shi yake kaddara soyayya tsakanin jinsuna guda biyu. Duk magana ce mata abin duniya, to babu wanda ya sa azurta wani ko ya ka zo gun da nake so ka zo kenan da Hausa kenan. Da Hausa wasu yan suka zo da son zuciya, kila wani yana da dan abin hannu ga yasu wanda take so, amma su tunanin su ba fa wannan bane, kuma duk abin da ake da bukata ya cika sharda na a bashi aure ya cika a musulunci, amma saboda shi ba irin tsarin su bane, kila ba shi da hali ko ba san shi ba, an san shi kuma wannan da yazo an san iyayen shi an san fitacce ne kaza. Saboda haka sai a nemi dole sai an tankwara yarinya ko ta karfin bala'i ne sai ta koma ta auri wancan. Za mu zo kan wannan batu shi ma za mu yi dogon magana akan sa. Kafin mu su kwane lokacin ya kamata mu dan shakata ko na minti ɗaya ne sai mu karbi sakonni, amma akwai wannan maudu'in din ya kamata Shamsiya ta yi mana jotin din shi ta rubuta shi. Akwai wanda na rubuta ma na aje shi yana kama da wannan, wane ne miji na gari auren mace. Ka san kullun abin da ake magana, kullun abin da muka sani ake magana kai shine Allah ba mu. Amma ba iya wajen matan zamanin ba, wane ne na gari a wajen mace ta gari, wane ne kuma miji na gari a wajen mata na zamani na yanzu, duka za mu kalla. Bari mu shakata da waka ta Isa a yagi mai taken makullin zuciya. Idan muka dawo Allah soyayya da zamu ba ku damar kiran mu domin ba da gudunmuwar ku a kan lambar waya 0704440947 ga maza kenan, wato 0704440947 ga maza. Mata ku za su iya kiran ma kan lambar waya 0909993131, wato 0909993131. Akwai lamba ta turo mana da sakon karta kwana, wato text message kenan, ko kuma a tura mana sako ta hanyar sadarwa zamani ta WhatsApp akan lambar waya 0701503851, sako ta WhatsApp ko kuma ta text message kenan akan lambar waya 0701503851. Bari mu shakata da Isa a yagin, maka dawo za mu dora kan inda muka tsaya.
raba da ni da ke na yi anniyar zama da ke babu mai raba mani da ke na ba mu kullum zuciya. Wuce ka raba da ni da kai na yi anniyar zama da kai babu mai raba mani da kai na ba mu kullum zuciya. To Isa Ayagi muna godiya, ina ganin a daidai wannan gaba zamu daka maka birki inda zamu tafi ga masu sauraron mu domin shigowa cikin wannan shiri kai tsaye su bada gudunmawa kan lambobin da muka kira tun da farko. Za ku iya kiran mu kai tsaye a daidai wannan lokaci domin bada gudunmuwar ku. Haka zalika masu bibiyan mu a Facebook akwai page mu mai suna likitan masoya wanda za a iya tura mana da sako a wancan dandali. Shi ma akwai kuma group din mu shi ma da a Facebook din mai suna likitan masoya fans. Tanan ma za a iya tura mana da sako insha Allah matakar hannun mu ya kai za mu karanto. Bari mu fara da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu ya fara alkhairi a gare ka. Barka dai da wa muke tare. Da suna na Shamsu Babaranki ta fara kungiyar Aminan Juna ta jihar Kano. To Shamsu Babaranki ina gudunmuwarka a wannan shiri. Da gaskiya likita ka samu din gaskiya neman ta kasance gaskiya misali kamar kwaye da kake faɗa suna rugujewa 'yan mata tsarin soyayya. Da za a ga Allah wata idan ka wata ba ta son ka to wallahi soyayya ka ta zama next level wallahi. Da yanzu haka ma akwai bidiyo da rage sazon aura wai shine wanda ta ziga ta gaya mata wasu tsare-tsare wai da yake ni ka sa ina dan yin tatu wai ta yin ta ga sauran ta ce idan suke aure ba za ta ƙara yin tatu ba don haka ni ma ta gaya mu. Ga me nace to kin da namijin kenan na zama mace kenan suke ce wai wallahi ta riga ta ga nace to ni daban shi daban ko ba haka ba. Ya kamata iya su dinga duba wane ne ƴaƴan su suke kawance da su da haka kuma yan mata ga wallahi suna ɗaukan wani buri likita. Mata matsayin ta na wadda baka warke wata dinga karanta maka wasu shira domin wallahi jiya da take gaya mun kawai sai na ji gaba ɗaya ma ni ta fita a riga ko ina son ta auren ta zan yi. Wa in dai muka aure duk wannan abubuwan da kake sai ka ji na nace ba ka raba ni zaki da mutane ke na waya a nace to kin gaba din ga miki sai na cewa zaki bincika wayar saurayin ki ko mijinki domin kika ta yake bincika to gaskiya ya iya samun matsala. Gaskiya. To muna godiya matuƙa malam Shamsi. Daga Aminan Juna ku tashi lafiya likita. To muna godiya. Wato ka san akwai abin da iyaye na gari masu hankali suke gaya wa ƴaƴansu duk lokacin da aka daura musu aure wanda mata kuma suna tunƙaho da wannan abun sabanin abin da iyayen suke gaya musu. Magana ce macen kuna soyayya da ita ko wanka aure ta ba ta da burin da sai ta dauki wayarka sai ta ga me kake ita. Wannan rashin tunani. Ita ai tunda ta aure ka duk duniya ita kadai ce ba wanda zaka yi mu'amala da ita ba wanda zaka yi mu'amala da shi. To iyaye na gari suna ga ƴaƴansu cewar ba ruwanki da wayan namiji wanda ƴaƴansu gaskiyar magana ba sa dauka. Ya kamata iyaye san wannan ba sa dauka. Ita kuma wayan namiji tamkar albasa ce mai yaji. In kika dauki wayan namiji ko limamin masallaci kika dauki wayar shi sai kin ga abin da ranki zai baci. Shine gaskiyar magana. Kawai ki yarda cewa wa namijinki ne kin yarda da shi zai sauki haƙƙin da yake akan shi naki ki zauna lafiya. Amma in kika ce zaki bibiyi rayuwarsa to haramun ne ma a musulunci. Tunda kowa akwai rayuwar shi ta sirri. Dogwa ga wani kamar wato ba sani ba kamar kalubale ne ko kuma ba a fahimci me muke nufi bane ba. Wannan yace assalamu alaikum likita fatan kuna lafiya. Likita ai mun afuwa. Naji kun yi magana akan cewa idan yarinya ta kai shekara 12 ko 13 iyaye suna ba da umarni akan ta. To likita sai nake ganin kamar malaman tarbiyya suna faɗa cewar daga shekara 7 zuwa 15 ai umarni ake ba wa yara. Ba wai abin da muke nufi a nan lokacin da yarinya ta kai irin shekarun nan yawanci iyayen mu Hausawa kawai umarnin da ake bata yi aiki yi shara wanke shikenan amma na umarni ta ragowar abubuwan rayuwarta musamman na da danganci za ta tafi wata rayuwa ta soyayya. Ai lokacin ne ya kamata ki bata umarni. Babu suna ba sani ba mace ce ko namiji. Ko ita ko shi ya suna cewa kila akwai wani darasi mu a larabci da ake cewa a tarbiyya. Kila shi ya karanta to idan ya karanta din tarbiyyar ta rabu kashi-kashi akwai tarbiyya bil uquba wacce ake yin ta kamar da duka kamar da azabtarwa kuma akwai tarbiyya bil mau'izatil hasana ta hanyar yin wa'azi da dadadan kalamai da jan mutum a jiki to wannan tarbiyya bil mau'izatil hasana din ita muke nufi a nan gurin wannan lokacin ce kamata ai wa mace namiji a wannan age din nasa zaka iya tursasa shi amma mace ka sani cewa duk sanda ta fita
wani zai ce mata ta yi kyau, duk sanda ta fita wani zai gaya mata kalma mai daɗi, amma shi namiji baya samun irin wannan abun, kuma tana da sauki a juya mata tunani a fandar da ita. Saboda haka ba wai ta aka yi kakka ba ta umarni ba, amma dai ana faɗan cewa yawanci akan janye wata mu'amala mai daɗi tsakaninta da iyayenta, sai dai hantara, sai fada, sai umarni kawai shikenan, ba wai an ce ka ba umarni. To ina ganin lokaci ya tsiye mu, anan zamu tattara ko matsan mu alabashi mako mai zuwa insha Allah zamu dawo domin dorawa daga inda muka tsaya. Akwai lamba da za a iya tuntuɓa wannan shiri, amma dai ta hanyar sako ko kuma ta WhatsApp, ba kira ba, sako ko WhatsApp akan 0701503851 0701503851 sako ko kuma ta hanyar chatin WhatsApp kenan, ba kira ba. Mana Abdullahi sallama da jama'a. To masu saurare da fatan za mu amfana da abin da muke tattaunawa a wannan shiri. Shamsiya ai sallama da masu sauraro. Fatan kun ji daɗin wannan shiri, Allah kuma ya kai mu mako na gaba. To sunana Kamal Umar Kurna da nake jagorantar wannan shiri, nake mana fatan ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya sai wani makon idan Allah kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.